أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ta addinin musulunci, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda yake ajiye baiwarsa ga inda ya so. Muna gode masa bisa wannan ni'ima da baiwa da imana ta nuna mana aini watan Ramadan na hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam 1440, wacce take ita ce kuma a miladiya azumin watan Ramadan na 2019. Wannan ni'ima ce babba ya zama mutum ya samu halartar wannan wata mai albarka yana raye cikin ƙoshin lafiya, ta inda zai samu dama ya bautar Allah subhanahu wata'ala, ya dace da alkhairan da yake ciki, ya zamanto ya samu ya yi addu'o'i karɓa ba. Muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Wa'anda kuma Allah ya kaddara ba an yi da su bana ba sa nan, Allah maɗaukacin sarki ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma wa'anda muke aini da ran, Allah Ubangiji ƙara mana nisan kwara da lafiya. Wa'anda ba su da lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Haka aini watan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan wata mai albarka, cikin addu'o'in da za mu yi amsa mana, musamman abubuwan da yake damun mu a wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Nijeriya, musamman ma arewacin Nijeriya ɗin yankin da ake kira North West. Ma'ana waɗannan jihohi namu suna cikin kantafi da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da aini abubuwan da ba mu san kansu ba. Mun sani ya Allah, zunubanmu ne, Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Ubangiji Allah, mun tuba. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da kashe junanmu, da faɗa da junanmu, da rashin ƙaunar junanmu, da rashin son junanmu. Ya Allah Ubangiji, ka dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a waɗannan jihohi waɗanda ake kashe-kashen kai, waɗanda kusan suna kewaye da mu. Allah kar ka kawo shi aini cikinmu. Ya Allah, fitintunin da suke cikinmu na rashin shiriwa da shaye-shaye da daba da sauransu, mu ma Allah muna roƙonka ka yayi mana. Jagororinmu Ubangiji Allah ka ba su yin ikon yin adalci, Allah ka ɗora su aini waton akan daidai. Haka nan aini waton muna aini addu'a ga wanda ya assasa wannan wuri ko ya ba mu damar assasawa, mai wannan gida mai unguwa da zuri'arsa da sauran dukkan al'ummar unguwan nan, waɗanda suka da na waje wanda suka ba mu dama muka assasa wannan aini watan tun daga karatuttuka wajen shekara 30 har izuwa kuma ga tafsiri, wanda yau ne za mu yi tafsiri, wanda in mun hada Allah ba mu iko shekara 26 kenan muna tafsiri a wannan majalisi mai albarka. Haka dukkan waɗanda suke ba mu goyon baya, kamar aini mahaifiyar mai martaba, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja kwanansa. Ita kuma Allah Ubangiji saka mata da alkhairi, duk irin taimakon da take ba mu muna fatan Allah ya sa mata a mizani, Allah kuma ya kyauta ta, ya sa ibata cika da imani. To kamar yadda muke faɗi a koda yaushe, idan aka zo za a yi karatun alkur'ani ko za a fassara shi, ko da tarjima ce kawai, ba za a yi sharhi ba, babu shakka sai wani ya ji wasu magana kamar da shi ake. To gaskiya babu wanda muka san halin da yake ciki na fili ko na boye,
sai dai kawai karatun ne ike zuwa daidai da ainihin watan yanayin da kake ciki. Idan ya zamanto ka ga alkhairi sai ka daɗa jajircewa ka ƙara jan dantse ka ƙara zama kan alkhairi. Idan ka ga kuma sharri sai ka yi ƙoƙari ka gyara ya zamanto cewar watan ka kauce wannan sharrin, domin alkur'ani shi tankar mudubi ne. Idan ka duba mudubi cewar zai nuna maka kyanka da muninka, da ka ba zai ɓoye maka komai ba. To haka alkur'ani yake, tun da littafin Allah ne kuma an saukar da shi ne don ya zama shari'a ga al'umma baki daya, ya zama waraka ga abin da ke cikin kirjin mutane na cututtuka da tsatsa, ya zama kuma ainihin waton wani hujja akan waɗanda suka karkace ba su bi tafarkinsa ba. Inda za mu tashi shine mun gama a bara suratu Luqman, za mu tashi yanzu suratu Sajada, shine inda za mu tashi watan sura ta ainihin waton kenan 32, wacce take aini waton tana da suratul sajda tana da ayoyi guda 30 daidai, kuma sura ce wacce take makkiya, ma'ana an saukar da ita ainihin waton a makka, samar yanda sauran surori waɗanda aini waton suke makka suke bayanin kan abin da ya shafi aƙida, ita ma tana magana ne ta aƙida, tana magana kan imani da Allah da ranar lahira da littattafai da manzanni da kuma aini watan tashin alkiyama da sakamako da Allah zai bada a gobe kiyama. Shine sakamakon mutanen da Allah ya sa suka zama nagari ya zama sun samu kyakkyawan sakamako, waɗanda kuma ike ba nagari ba ya zama sun samu aini watan kishiyar wannan. Allah kada ka sanya mu a cikinsu. Don haka malam sai mu fara daga suratu aini watan sajada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. Na'am. To suratul sajada kamar yadda aka faɗi makkiya ce, ta fara da ainihi waton haruffa na ainihin hija'iyya, shine haruffa waɗanda suka yankaku. Shine Allah bayan bismillahir rahmanir rahim yace alifun lamun mimun, shine alif lam mim, ma'ana alifun lamun mimun. Wannan su ne haruffa waɗanda ake haɗa harshen larabci da su. Wasu daga cikin malamai suna ganin manufar wannan shine wanda ya ce duk alkur'ani ba gaskiya ba ne, to in ya isa shi ma ya zo da zance da larabci kwatankwacin aini wannan alkur'ani. Wasu kuma suka ce Allah shine ya san abin da ake nufi da wannan aini waton haruffa waɗanda suka yankaku, amma mafi yawanci waɗanda suka tafi akan cewar duk aini wato inda ka ji alif lam mim alif lam ra ha mim duka ha duk waɗannan suna bayani ne akan cewa alqur'anin nan gagara koyo ne, larabci ne, haruffa ne kamar na alifun ba'un ta'un, ko kuma a karatunmu na allo an baki wauzal
wannan duk su ne. To idan mutum ya ce alkur'ani ba gaskiya ba ne, to ya zo da irin sama. Shi yasa sai ga bayansa abin da zai biyo baya aini wato sai ga an zo an yi magana akan alkur'ani, kamar surar farko a alkur'ani da ta fara alif lam mim sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Wannan fa littafin ba karya a cikinsa, gaskiya ne, babu wani kokonto a cikinsa. To haka za ga yawanci sai sun da wannan. Shi ma aini watan bayan wannan sai Allah ce tanzilul kitab, saukarwa ce aini watan ta littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, min rabbil alamina, daga ubangijin talikai. Ma'ana wannan littafin da muka yi maka wahayi ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, wannan alkur'ani abin karantawa, babu wani shakka, babu kokonto, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake, mahalicin kowa da komai. Shine ainihin watan rabbil alamin, wanda ya kaga mutane daga babu, da aljanu da dabbobi da kwarika. Alam da abin da ba Allah ba to alam ne. To Allah shine wanda ya kaga su, ya halitta su aini watan, don haka ba maganar bayi bace, maganar ubangijin aini watan bayin ne. Salace am yaqulu naftara, ko ko a suna cewa ba ma wai wannan ba, ba ma suna cewa aini ba zancen Allah bane, cewa ma suke yi aini watan kai ne ka kaga shi da karan kanka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, wai kai ka kaga shi. Ba haka bane, bal huwa haqqu min rabbik. Alqur'anin nan gaskiya ne daga wajen ubangijinka, da kai ka kaga. Ai akwai wanda suka haife ka, akwai yayyanka, akwai kakanninka, akwai su'o'inka, akwai kanninka masu fasaha. Me yasa ba su zo da irinsa ba? Tunda ba su zo da irinsa ba, to wannan yana tabbatar da cewar ba kai ka kaga ba, wannan daga wajen Allah aka saukar da alkur'anin nan, litunzira qauman, kuma an saukar da shi ne dan a gargaɗi mutanen da suke ma'atahum min nadhirin, wani mai gargadi bai zo musu ba min qabli, kafin zuwanka. Ma'ana an zo ne da alkur'anin nan, an saukar da shi ne dan a gargadi wasu mutane. Su waye? Mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam na wannan lokaci, su a gargade su, wanda wani manzo bai zo musu ba, amma ai manzo ya zo musu, tunda jikokin annabi Ismail ne, ashe kakansu ma manzo ne. Kuma annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya zo area ya ajiye matarsa da ɗansa, kuma sun girma sun gargade sun musu wazi, kuma Ismail ɗan aiken Allah ne. Haka nan kuma aini akwai annabawa waɗanda aka aiko su a cikin larabawa, duk waɗannan sun zo. To me yasa aka ce aini watan wanda mai gargadi bai zo musu ba? Ma'ana tun daga annabi Isa alaihi salatu wasalam har zuwa manzon Allah an samu fatara ta shekara ɗarirrika, babu wani mai wa'azi. Kawai suna zaune kara jibe, suna yin aini watan bautawa abinda suka ga dama, suna shar'anta wa kansu dokoki waɗanda suka ga dama, aini ko mai kyau ko mara kyau, suna abin da suka ga dama. To da aka saukar da alkur'ani domin a gargaɗe su. Me ma'ana gargaɗin da za a yi mu cewar abin da kuke kai ba daidai ba ne, kuma ku zo in nuna muku hanya aini wacce za ta zama aini watan ta daidai ku bi ta. Kisa Allah ce la'allahum yahtadun, ko su sa shirya, ko su sa kama hanyar gaskiya, ko su imani da Allah mabuwayi abun godewa, ba i zama sun kama bautar wanda yake kasashe, kuma aini ba abin a yaba masa ba. Wanda yake bauta a gungi kasashe ne, shi kansa bai wa kansa wanka sai an wanke shi, bai shafa kansa turare sai an shafa masa, bai iya kunna kansa turare sai an kunna masa, ba abin da yake iyawa. To kuma a wayi gari ya zamanto cewar aini watan wannan ake bautatawa, ka kasashe ne. Sannan an ce a gode masa, ai sai mutum ya abin godiyar, yaushe gunki zai abin godiya? Babu abin da yake iya wa kansa ballantana ya yi wa wani. To wannan aini watan shi ne abin da ya sa ya zamanto an kiransu zuwa ga aini bautar Allah. Kamar ka ce to wane ne Allah, wanne ne abin bautar da ya saukar da alkur'anin nan, kuma ya ce ai kira aini zuwa ga bauta masa shi kadai, sai ce Allah. Allah ne Allah zai khalaqa samawati wal ard,
wanda ya halitta sammai da ƙasa ya ƙaga su daga babu ba kwaikwayoyi ba, babu samman babu ƙasa, ya zama ya samar da su wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa da abin da ke cikin taurari da aini rana da wata da samman gaba daya da dukkan abin da ya zamanto na halittu yana cikinsu, Allah shi ya halitta wannan al'amari. Haka ƙasa ɗin abin da ke doranta da abin da ke ƙarƙashinta da ƙarƙashin ruwanta da komai duka Allah shi da ya halitta. To ubangijin da ya halitta wannan fi sittati ayyamin a cikin kuma kwanuka guda 6, yini 6 irin yini namu, ba irin wani yini dogo ka bai ta Allah yake ce akwai yini a wajensa miqdaruhu watan 50 alfa sana, yayi daidai da shekara 50,000 irin tamu, ko kuma yace alfa sana shekara 1000 irin tamu. A wannan fi sittati ayyami cikin yini guda 6 irin namu. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya fara halitta a ranar Lahadi ya ƙare a ran Juma'a, ranar Asabar bai komai ba. Saboda haka sai zama Yahuda suke cewa to ita ce ranar hutu, saboda ranar nan ita ce aini aka wayi gari da Allah ya gama halitta ya gaji cikin sai ya huta. Sai Allah wani wace mu ne muka yi halittar a cikin kwana 6 wa ma masana min lugu, abinda ake kira gajiya bai tarar da mu ba zai tarar da mu ba, saboda ba aikin karfi dami ba wani aiki ba ne, a kawai cewa dami kun fayakun sai ya kasance kawai kun fayakunin Allah. Kuma na sha gaya muku ba irin ta matsafa ba ne da yan dabu, kawai mutum ya haka kiki ya ce zama kaza sai a ga tantabara, ba wannan ba ne. Shi dan Allah ya ga dama sun yi tashi sai idamanto izo ika wani mutum gari bako, kuma ba shi da gata ba shi da kowa ba shi da komai, sai ajiye shi sai ce to muna son ya haife sarkin garin. Ba shi ne zama sarkin ba, wanda zai haife, kuma an tana da an ajiye wannan, to an tafi sai an kaza sai an kaza, wannan abun ko shekara 1000 za a yi haka Allah zai bi da abun nan daki plan ɗinsa baya kaucewa. Saboda haka shi baya gyara, baya ajiye a plan ɗinsa alternative in ba nan ba mai nan, baya cewa aini ai plan 1 plan 2 plan 1 ne kawai dole sai ya tabbata. To da ka aini Allah ce to shine wanda ya halitta aini watan wannan sammai da ƙasa da abin da aini watan yake cikinsa duk gabaki ɗaya aini watan Allah ya halitta shi. Sannan ce sun mastawa alal arshi, sannan Allah daidaita bisa ga al'arshi daidaito wanda idace da shi, ya daidaita al'arshi. Wannan ita ce matsalar da za a ga wuce ana sabani wace istawa istaula, wai ainihin istawa ya mallake duk abin da ce istaula to da ba ikonka bane sai ya zama ikonka. Wannan ainihin watan ba kamar ku ne, Allah ya fi gaban nan. Istiwa'i ne, amma istiwa'i wanda yake yaliku bi jalalihi, ya ainihin wanda ya dace da girman Allah subhanahu wataala. Shi sa wani zo tambayi Imamu Malik yace me za ka ce Allah ce ar-rahmani alal ashtawa, Allah ya daidaita akan al'arshi mai rahama, me za ka ce? Sai ce al-istiwa ma'lum, istiwa'i kowa ya san shi menene an faɗe shi a kalmar larabci. Wal kaifa majhul, yanda Allah ya daidaita kuma kaifiyarsa ba mun jahilce shi mun san shi ba. Wal imanu bihi wajib, mi imani kuma da shi wajibi ne. Wasu ali anhu bid'a, ka zo ka tambaya kuma ya daidaitan Allah yake bid'a ka zo da ita. Kaga ita ce hanya mafi kubuta ta magabata. In an zo da aya ta siffar Allah kawai ka yadda ba ruwanka, Allah ya ce ka faɗa ka wuce, annabi ya ce ka faɗa ka wuce, ya yake ba harka ka bace. Kai ka je wacce aka dora ma ta harkar ka ta mu'amala ko ta ibada aka ce ka je dole ka yi, wannan an san zaka iya ne, domin wannan ainihin la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, la yukallifu Allahu nafsan illa, Allah bai dora rai sai abin da za ta yi. Amma wancan bai dora maka ba ka gano, yanzu aka ce sai an gane Allah yake shikenan ba za ka gane ya yake ba, sai dai kai ta wahalar da kanka.
to da haka aini waton shine istiwa'i ne wanda dace da shi. Allah ce malakum min dunihi, ba ku da wani koma bayan Allah, min waliyin majibincin al'amari, wala shafi'in ko kuma wanda zai zamanto aini watan mai cetonku a gobe kiyama idan ba Allah ba daga azabar Allah. Ma'ana ku sani cewar malaku min duni, banda Allah nan da ya halitta ku, ya saukarwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'anin nan, ya ce izo ya karanta muku, ya fassara muku, ya gaya muku ma'anarsa, ya kirawo ku zuwa ga alkur'anin nan, wallahi in babu shi ba mai tserar da ku daga azabar Allah gobe kiyama. Ba ku da wani masoyi majibincin al'amari na dangantaka ta jini ko ta kauna wanda zai taimake ku, ba ku da shi, ba ku da shi. Kuma wala shafi, ba wanda zai cece ku sai Allah, shi kadai zai kwace ku daga azabar Allah. Afala ta tazakkarun, shin ba za ku wa'azanta bane ku faɗaka ku gane me ake gaya muku? Kuna da tan akwai wanda zai kwaci wani daga hannun Allah ba Allah ba? Shi sa ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izini, waye isa ya ceto a wajen Allah ba da izininsa ba? In ma ceton ne sai an wayi gari Allah ya izini sannan za a yi. To shi kuma Allah wala yarda li ibadihi al-kufr, bai yaddar wa bayinsa da kafirci ba. To ta ina za ka yi kafirci kuma ya ce ya yarda da shi a gobe kiyama? Ba zai yarda da shi ba, kamar inda a duniya bai yarda da shi ba. Kenan ceto duk sanda aka faɗe shi yana ɗaukar aini waton biyu. Ceto tabbatacce shine bawan Allah ya ceci bawan Allah na gari, shine ceto. Domin ceto shafa'i ne, ma'ana shine abu biyu, nagartata da nagartar mai ceto na. Sai dai nagartata ba ta kai ta mai ceton ba, sai a hada da nagartarsa sai a cece ni. Ashe kaga anan kenan kafiri ba zai samu ba. Duk wanda yake kafiri ne babu wanda zai aini cece shi. Gumaka ba a ceton su, wani mutum ba a ceton su, manzo ba, annabin Allah ba zai ceto su ba, waliyin Allah ba zai, kowa ba zai ceto su. In kaje da kafirci sai da Allah ba zai karya alkawarinsa na saka kafirai a cikin wuta ba, domin ka ba zai fasa ba. Da zai karya da ya baban annabi Ibrahim, amma baban annabi Ibrahim ma bai tsira ba. In an dakume shi an zo da shi aini waton annabi Ibrahim zai ce da Allah gobe kiyama, ya Allah babana kai alkawarin ba za ka tozarta ni ba a duniya ko a lahira. Sai Allah ya ce da shi, ya Ibrahim baka san nayi alkawari duk wanda ya hada ni da wani wuta za shi ba? A gabansa sai a dankwafe shi kamar kwado, a buga masa sarkoki na wuta a wurga a cikin wutar jahannama, domin kowa ya san kenan ranar sai abin da Allah yi. Shi sa duka abin da ake fata shine ya zamanto kai tanadi ranar, ka tanade ta kawai sai ka shiga lafiya. Amma baka tanade ta ba, shi kenan kamar jarrabawa ce. A zo ana karatu ka ki zuwa aji, an zo an ce maka to gashi ana sai da wani dan test ko wani script ko wani aini abu, gashi ka siya ka ki siye. Kuma ranar jarraba ka fara aji da ka, to me za ka zana? In ka rikice ma kai ka ji a kanka, domin duk tanadi an gaya ma ga abin da za ka zo, ka zo ka saurari lecture, ka zo saurari karatu, ka zo ka yi kaza, duka ka ki. To kuma ranar da ce za a gwada ka, ai ba za ka ci wannan jarrabawar ba. To ita ranar alkiyama aini rana ce da za a jarraba a bada sakamako. Nan duniya mu jarrabawa, gobe kiyama mu karɓi aini watan